Assalamu alaikum mutane, kuna lafiya ya harkoki? To gani nan dai, ni sunana David ne, ana kiran ni David ko baturen Hausa, amma sunana cikin Nijar ana kiran ni Abdulkader. Ni na gode, ina yi muku godewa ku duka da kuna nan ga raba bidiyo na da juna. Ni na gode da yawa. Yanzu gani nan da bidiyo na biyu. Ina nan gashin Hausa, ni na gode da kuna nan gwada mini kirki da kuna raba bidiyo na. Yanzu ba ana ce ba kun kashi na Allah ka ba ko? To, ku ne kuna nan gwada mini kirki. Ni na gode sosai. Yanzu ga bidiyo na biyu da Allah ku raba wanga bidiyo ma da juna. Ku ce ga baturen Hausa David gashi nan dai ashe yana jin Hausa. Kamar Jakin Kano ko? Kamar Jakin Kano to banjin Hausa kamar Jakin Kano saboda Hausa na bai da gaske Hausa ta bai daidai ba. Ana yin ce kamar ina jin Hausa kamar Jakin Doso ko wani abu. To amma da Allah ku raba bidiyo da na juna. Ni na gode sosai.